Majalisar Dokokin Ƙasar Iran ta gabatar da wani ƙudurin doka a hukumance na kira daga ƙasar Iran da ta yi gaggawar janyewa daga cikin Hukumar Sanya Idanu da Kula da Yaɗuwar Makaman Nukiliya a Faɗin Duniya wato NPT. A maganar shugaban ƙasar Amurka, yau ta zama abin dariya, ta zama abin kunya da ihu a faɗin duniya bayan abin da ya faru a Strait of Hormuz. Maganar shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ta ci karo da gagarumin ƙalubale da ya fi nashi hujja a kan batun cewa wannan wata gaɓa ce da ya kamata a yi amfani da ita a ƙulla yarjejeniya da ƙasar Amurka ta hanyar kawo ƙarshen yaƙi, bayan duniya a daidai wannan gaɓa tana kallon ƙasar Iran a matsayin ƙasar da ta yi nasara a kan ƙasar Amurka. Mecca Military Alliance yana ci gaba da samun karɓuwa. An samu wasu ƙarin manyan ƙasashe da suke yunƙurin shiga cikin wannan Military Alliance ɗin. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da za mu tattauna da ku insha Allahu a cikin wannan bidiyo. Wato a cikin wannan mako abubuwa dai na ci gaba da faruwa, kusan a ce duka waɗannan abubuwan da suke faruwa za mu iya cewa manya-manyan nasarori ne waɗanda dama kullum fatan da muke kenan Allah ya karya zalunci da azzalumai, Allah ya ba wa masu gaskiya nasara. To kuma duka abubuwan da muke gani kenan kullum suna faruwa a wannan yaƙi. Wato Majalisar Dokokin Ƙasar Iran ce babu zato babu tsammani kawai ta yanke shawara ta kawo ƙuduri na kira ga ƙasar Iran ɗin da ta janye kawai daga wannan hukuma ta kula da yaɗuwar makaman nukiliya a faɗin duniya wato NPT. Wato dalilin da ya sa ƙasar Iran ta ɗauki waɗannan matakai shi ne dalilai ne masu ƙwarin gaske. Kun ga yanzu a hasashen da ake yi, Hukumar Sanya Idanu ta Sarrafa Uranium wato IAEA gabaki ɗaya fa akwai yarjejeniya ta sanya idanu a kan dukkan wata ƙasa da take sarrafa uranium ba tare da ƙa'ida ba. Idan ta saɓa doka shi ne sai a sanya mata takunkumin tattalin arziki a mata wani abu da zai karya ƙasarta. Misali kamar yadda na sha kawo muku a baya cewa da akwai wannan yarjejeniya tsakanin ƙasar Iran da wannan hukuma. Amma fa mafi akasari wannan hukumar tana aiki ne a kan wanda ƙasar Amurka da Yahudu suke so ta yi aiki a kanta, amma su ba ta aiki a kansu. Kamar yadda ƙasar Iran a dokance da hukuma ta duniya ba ta da iko na sarrafa uranium ta kai shi matakin ƙera makaman nukiliya, haka ƙasar Yahudu take ba ta da wannan iko. Amma ƙasar Yahudu wannan hukuma ta IAEA ba ta aiki a kanta. Wannan hukuma ba ta da hurumi ta shiga ta faɗa ma duniya ga irin uranium ɗin da ake sarrafawa ga matakin shi ko kuma ana ma ƙera makaman nukiliya a cikin ƙasar. Amma fa za ta zo cikin ƙasar Iran wai ta ce za ta duba ta ga menene yake faruwa. Jama'a ku ji rainin hankali. Maganar da ake yi tun bayan lalacewar yarjejeniya batun matakin uranium ɗin ƙasar Iran tuni aka bayyana cewa already ya kai suna da tataccen uranium wanda yake matakin 60% da ya kai 440 kilogram, wanda hukumar IAEA ta ce wannan uranium ko da ƙasar Iran take da shi a yanzu da za a ƙara sarrafa shi ya kai 90% wanda shi ne matakin ƙera makamin nukiliya, to ya isa ƙasar Iran ta ƙera kan makamin nukiliya sama da guda 10. Yanzu haka uranium ɗin da ke hannunta kenan a riƙe. Inda za ta ƙara enriching ɗin shi ya ƙarasa 90%, to zai kai a iya ƙera makamin nukiliya sama da guda 10. Wannan shi ne yanzu haka maganar da nake baku labari already wannan uranium ɗin yana hannun ƙasar Iran a hannunta, shi ne ƙasar Amurka take ta ƙwaƙwa wai a bata. Ƙasar Yahudu suke cewa sai an lalata shi sai an fitar da shi daga cikin ƙasar. Shi ne adadin uranium ɗin da yanzu ake rigima a kansa. To shi ne Majalisar Dokokin Ƙasar Iran ta ce to abin da ya sa suka yanke shawarar kawai a fita daga cikin wannan hukuma ta wato hukumar NPT shi ne akwai ƙa'idoji da dokoki ake bi duka ƙarƙashin wannan hukuma, duka babu ƙwaya ɗaya da waɗannan ƙasashe suka bi suka afka ma ƙasar Iran da yaƙi. Kuma wannan hukuma ba ta kare muradin wata ƙasa da aka cutar a faɗin duniya. Ma'ana a kan idon wannan hukuma aka kawo hari aka kashe ma Iran shugabanni, aka kai hari kan infrastructure ɗinta aka mata wasu ɓarnannaki marasa iyaka. Amma babu wani motsi ko yunƙuri misali na a ce za a bi haƙƙi ko kuma a dakatar da waɗanda suke yunƙurin yin haka a kan ƙasar Iran. Amma ita kuma Iran da zarar ta yi motsin yin wani abu da ake ganin ya saɓa ma dokokin wannan hukuma sai a ce za a yi amfani da wannan dokar a kanta.
kun ga wannan shi ne ake kira zallar rainin hankali kenan. Idan kai aka take ma haƙƙi ba wanda zai ce an take maka haƙƙi. Amma idan kai ne kai wani abu da ake ganin ya saɓa ma wannan hukuma, to hukumar za ta yunƙuro da ƙasashen da ke cikinta a ce za a danne ka. Kun ga wannan rainin hankali ne. Shi ne sai majalisar dokokin ƙasar Iran suke ganin lokaci ai kawai su fice daga cikin wannan hukumar. Ya zamana cewa yanzu maganar uranium ɗinsu, maganar batun ƙera makamin nukiliya ba wanda ya san halin da suke ciki. Ba wata doka ko wata hukuma a duniya da za ta zo ta ce za ta sa ido ta ga me kuke yi, kun kusa ƙerawa ko ba ku kusa ƙerawa ba. Tunda dokokin nan ba sa aiki a kan sauran ƙasashen duniya, sannan ba sa aiki a kan ƙoƙarin kare ƙasar da ake ƙoƙarin cin zarafinta daga farmake-farmaken zalunci. Saboda haka tun da dai haka ne, babu amfanin kasancewa a cikin wannan hukuma. Shi ne aka kawo wannan ƙuduri. Har yanzu ba a faɗi matsayar gwamnatin ƙasar Iran ba akan amincewa da wannan ƙuduri, za a amince da shi ko ba za a amince da shi ba. Kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka ka ga menene ya fi dacewa. Ni dai ina ganin ina goyon bayan su fice daga cikin wannan hukuma, su zama gagara-badau. In so samu ne ma su wuce iyaka su je su ƙera makaman, in so duk abin da zai faru daga baya ya faru. Bari in haɗa da maganar Masoud Pezeshkian don ta yi daidai da irin wannan maganar da ake muhawara a majalisar dokokin ƙasar Iran. Ɗazu a bidiyon da ya gabata na kawo muku bayani akan maganar da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi na cewa wannan gaba ce ya kamata a ce an yi amfani da ita an ƙulla yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran. Ba yana nufin ko don an ji tsoro ko na abu makamancin haka ba, a'a. Yana nufin a daidai wannan gaɓar ƙasar Iran is victorious, ta riga ta yi nasara a filin daga, an kasa da ita a kowane ɓangare da dukkan wani abu da ƙasar Amurka take taƙama da shi, an kasa da ita. Kuma a daidai wannan gaɓar kowa ya san kallon da ake ma ƙasar Amurka. Na farko an san yaƙin zalunci suka zo yi, na biyu sun gwada ƙwanjinsu a filin daga sun ji kunya, na uku duk wani makirce-makirce na bar blockade komai da suke so su yi sun yi abin nan ya gagara. To yanzu duniya da gaɓar da take musu dariya, a wannan gaɓar ce ya kamata a ce an tashi wasa. Shi ne ma'anar abin da yake nufi, irin an tashi wasa. To yanzu ko da tarihi zai dawo akan me ya faru tsakanin ƙasar Amurka da Iran, a daidai wannan gaɓar za a tuna da ƙasar Iran a matsayin za a tuna da ƙasar Amurka a matsayin ƙasar da ta kunyata ta kasa samun nasara akan ƙasar Iran. A taƙaice shi ne abin da Masoud Pezeshkian yake nufi. To amma kuma tun a bidiyon da na gabatar na kawo muku ƙalubale da ya fara fuskanta. An yi ta ƙorafi akan maganganun nasa. Ana ganin cewa ina ai waɗannan maganganu ba maganganu ba ne na hanya mai ɓullewa, kamar maganganu ne na nuna rauni ko gazawa. Hanyar da ya kamata a bi a tsira a hannun ƙasar Amurka ba wannan hanya ba ce. To ɗaya daga cikin janarori na rundunar IRGC wato General Talai ya kawo wasu shawarwari wanda ya ce su ne kawai hanyoyi masu ɓullewa. Wanda ya ce gabaki ɗaya ƙasar Amurka ba ta ɗaya daga cikin ƙasashe a faɗin duniyan nan da saɓani zai haɗa ka da su ka yi tunanin cewa ta hanyar diflomasi ko tattaunawa ce za ka tsira daga sharrinsu. A'a, su a ƙa'idar ƙasar Iran, a ƙa'idar ƙasar Amurka, ƙarfi da izzarka ce kaɗai za ta ƙwace ka daga hannunsu. Saboda haka kamar yadda a wannan yaƙi ba biyayya ba ce ko bin umarninsu ya sa suka gagara yin nasara, ƙarfi ne ya hana su yin nasara, to wannan ƙarfin ne kawai zai iya ceton ƙasar ka. Na yarda da wannan maganar. Saboda ai in kun lura, in maganar biyayya ce, tun farkon yaƙin nan ake musu biyayya. Lokacin da suka zo suka yi barazana za su kawo farmaki, ai biyayya aka musu ai. Suka ce a zo a tattauna, aka bi su aka je aka tattauna, aka yi zama na farko. Suka ce a dawo, aka ƙara dawowa. An shirya za a yi zama na uku ne, suka yi mamaya suka kashe musu shugabanni. Yanzu bayan kashe musu shugabanni, ku a bibiyar labaran da kuke so nawa kuka sani an zo an yi yarjejeniyar sulhu har ta fara aiki ta lalace. Duk ba bin umarninsu ba ne? A je Pakistan, a je Turkey, a je ina ne, a je ina ne, kullum ana kan titi za a tafi sulhu. Amma sulhun nan sai an gama yin yarjejeniya zai fara aiki kawai sai su lalata shi. Me yasa suke lalata shi? Sun gano wata hanya idan suka yi amfani da ƙarfi za su iya nasara. Idan suka yi amfani da ƙarfin ba su yi nasara ba sai su ce a dawo sulhu. Yanzu haka maganar da muke muku fa, idan ba mutane suna da mantuwa ba, dalilin dakatar da yaƙin nan fa, yanzu haka wannan tsagaita wutan fa, kwanaki 14 suka ware kullum daren duniya sai sun kai ƙazamin hari a zummar za su lalata ƙasar. Da kwanaki 14 nan suka yi suka ga ba a yield, ƙasar Iran ba su yield ba, ba su ɗaga hannu sun nuna cewa sun sadu da ba, shi ne fa sai suka dakatar da yaƙi, aka ce musu makamansu sun ƙare. Sai suka dakata. Ba fa wai haka nan kawai suka ga ya kamata a dakata a yi diflomasi ba. Mutane sun manta ma ina tunanin. Kayan yaƙi sun ƙare kuma nasara ta gagara.
gashi ana ta kai hari sansanin sojojinsu sun ga dai za su tozarta sai suka tsaya. Yanzu da za su samo kayan yakin su ƙara gano wata hanya idan suka kai hari sai sun rusa ku. To ba magana sulhu ma tsakaninku da su ta hanyar ƙarfin za su yi amfani sai sun rusa ku. Saboda haka wannan shawarar ita ce ta gaskiya, a ci gaba da mai da hankali gurin ƙirƙiran makamai. Wannan ɗaya daga cikin kwamandojin IRGC ɗin abin da ya faɗi kenan, wanda ya ce a halin da ake ciki a yanzu suna nan sun mai da hankali gurin ci gaba da ƙera makamai ninkin ba ninkin. Wanda ya ce akwai dalilin da ya sa ma duniya ba su bayyana ma duniya irin abubuwan al'ajabi na makamai da suka ƙera ba a shekarar da ta wuce da wannan sabuwar shekarar. Ma'ana a cikin rumbun ma'ajiyar makaman ƙasar Iran akwai sababbin makamai da aka ƙera da duniya ba ta san su ba. Dama kun san kamar yadda a da za ku ga ko da ba a yaƙi idan suka ƙera makami za ku ga sun zo sun yi display sun ce mun ƙera makami Fata 1, Fata 2, mun zo mun ƙera Sajil, mun zo mun ƙera Koramshar, mun ƙera kaza, suna jero makamai za ku gani ɗaya bayan ɗaya duk lokacin da suka ƙera wani sabon makami ko drone za su zo su yi display. Wanda ya ce kusan shekara 2 kenan babu wani display da ƙasar Iran ta yi na makamai. Da shekarar ta gabata da wannan sabuwar shekara. Ba fa babu bane, akwai su. Sababbin makamai da ba su taɓa amfani da su ba kuma duniya ba ta san su ba. Ya ce abin da ya sa ba su yi display ba sun nuna wa duniya saboda ba sa son ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu su san matakin da suke kai a daidai wannan lokacin, matakin zai ba su mamaki. Saboda haka sun ɓoye sirrinsu ne. Idan suka bayyana makaman da suke da shi a yanzu to kamar sun zabarar da waɗancan mutanen ne ko su ɗauki wani mataki a kansu ko kuma su gano wani lagonsu da za su yi amfani da shi idan yaƙi ya ci gaba. Exactly abin da ya faɗi ɗin shine na muku quoting a cikin wannan bayanin nawa. Na ce very good. Wato yanzu dai maganar ƙasar Amurka makami sun ƙare to kun ji su waɗannan masu sababbin makamai gare su ajiyan makamansu wanda ba su haska ma duniya ba. Amma idan yaƙi ya ƙara haɗa ku da su to fa za ku ga kalansu. Wato mutanen nan wallahi jama'a kan ku sa wasa ba ƙaramin burge ni suke ba. Ni ba haka nake son ana faɗa da mutum fa. Ba a zo ana faɗa da kai kana laɓewa ba kana ba da haƙuri. Mutanen nan kullum sai na yi tunanin kamar an kusa cin musu kawai sai in ga wani shiri suke a ƙarƙashin ƙasa. Kai irin kana so ka ba da shawara misali in kai ne ka ce su yi kaza su yi kaza. Sai ka ji idan wani abu ya bayyana daga ɓangaren su a shirin da suke dai a ahead. Ba ma kai da kake bibiya kana so ka ba shawara su yi wani abu ba. Su kansu abokan gaban ana bitin sense ɗinsu a yi wani abu da zai ba su tsoro ya ba su mamaki. To yanzu ba ku ji maganar da yake yi a shekarar da ta gabata da wannan za su iya display ɗin sababbin makamai amma ba su yi ba. Ko fa duk makaman da aka yi amfani da su a wannan yakin kada ku manta fa. Makaman nan ne suka zama gagara gabadau ga iya defense system ɗin ƙasar Amurka. Ta kasa kare su aka danƙa rusa base ɗinsu. To yanzu fa an ce fa akwai wasu sababbi a rumbunan makaman da idan yaƙi ya ci gaba za a iya display ɗinsu. Bari in ƙara ba ku point na tabbatar da cewa da gaske akwai sababbin makaman. Ana hasashen gabaki ɗaya ƙasar Iran ba ta da makamai masu nisan zango can da za su iya kaiwa ƙasar Amurka, da gaske ne ba ta da su. Gabaki ɗaya tazarar kilomita 2000 makaman suke zuwa da dai ɗan sauran abubuwa makamantan haka. Da dai abubuwa makamantan haka. To sai gashi a wannan gaɓar da nake hakaito muku wannan labari, ƙasar Iran tana cewa idan yaƙi ya ci gaba, hare-haren ba za su tsaya a kan sansanin sojin ƙasar Amurka na gabas ta tsakiya da ake amfani da su ana kawo hari ba. Akwai sansanin sojin ƙasar Amurka da suke da nisa daga gabas tsakiya sun koma irin Europe haka. To yanzu idan yaƙi ya dawo, hatta irin waɗannan sansanin na ƙasashen Turawa da ake amfani da su, ƙasar Iran za ta kai hari cikinsu. Dama kwanaki ta taɓa yunƙurin kai hari a Diego Garcia, wanda Diego Garcia tazarar shi da ƙasar Iran kusan kilomita 4000 aka yi ƙiyasi. Wanda a wannan lokaci Amurka ta ƙaryata kai wannan hari saboda duniya za ta yi mamaki a ce Iran tana da makaman da zai kai nisan Diego Garcia. To yanzu Iran ta tabbatar da cewa idan yaƙi ya dawo ba zai tsaya iya gabas tsakiya ba, zai haura har cikin ƙasashen Turawa. Sai ga ƙungiyar NATO ta fito ta mai da martani game da wannan ikirari na ƙasar Iran cewa idan fa ƙasar Iran ta kuskura ta ce za ta kai hare-hare a cikin waɗannan ƙasashe waɗanda yawancin waɗannan ƙasashe da suke da base ɗin ƙasar Amurka suna cikin ƙungiyar NATO, to ba za su zira hannu ba, a wannan lokaci za su ɗaumaki mataki. Na ga wannan maganar daga shugaban ƙungiyar NATO Mark Rutte yana wannan martani. Na ce to lallai yanzu maganar da wannan janar ɗin ya yi na cewa ba su yi display ɗin wasu sababbin makamai ba saboda wasu dalilai da kuma tabbatar da cewa idan yaƙi ya dawo za su fara kai hari ƙasashen Turawa,
ya tabbatar da cewa da gaske akwai sababbin makaman. Yawanci ba su cika fito da labarin rumors akan abin da suka ƙera na makami ba. Ni na yarda da wannan maganar kai tsaye, kuma na kawo muku hujja ne da wannan maganar da ta faru tsakanin Iran da NATO akan batun faɗaɗa kai hare-hare fiye da Gabas Tsakiya idan yaƙi ya dawo. To wannan shine a taƙaice. Yanzu dai maganar Pezeshkian ta ci karo da muradun rundunar Iran Revolutionary Guard na ganin cewa a dakata da yaƙi shine mafita. A ci gaba da gumurzu har su gane cewa fa su kansu da kansu ɗin sulhu ɗin shine mafita, su haƙura. To ni na fi ganin za a zauna lafiya, amma idan aka miƙa wuya aka ɗan yi sulhu nan da su, nan gaba kaɗan za su iya dawowa da sabuwar rundunar su ce za su fatattaka ƙasar Iran. Sai kuma magana ta gaba shine batun maida Strait of Hormuz territory ɗin ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Amurka ya fito yana ta maganganu masu kama da zaucewa da duniya take ta masa dariya, wanda tabbas dariya ne. Kai kanka in aka maka bayanin abin za ka ji kamar abin na hauka ne. Ya ce suna da total control na Strait of Hormuz a yanzu haka maganan da yake yana hannunsu, su suke ba da umarni, su suke hana umarni. Sai ga shi a yau ɗin nan Iran ta ƙaryata duka wannan abin, ta sa duniya kawai tana ta ƙyalƙyala ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dariya. Abin ya zama wani iri. Sai aka gane to wannan ai shashanci ne ma gadan-gadan kawai mutanen nan suke yi. Maganan da ake yau Iran ta ba da umarni, ƙasar Iraki ta nemi umarni a bar jiragenta su wuce ta Strait of Hormuz. Iran ta ba da umarnin kuma jirage ba sun wuce. To a nan kun ce ku ne kuke da total control na Strait of Hormuz. To amma kuma gashi wasu da suke nema su wuce ba ku suka nemi izinin ku ba, ƙasar Iran suka nemi izini ta ba su umarni suka wuce. To wannan sai yasa ake ta kallon aka wai uga to ka ce kai da bi wannan hanya ya muka kuma da aka tashi wucewa ba kai aka tambaya ba. Wannan maganar dai shine cin karo da hankali. Wallahi sai ni kenan abin ya ban dariya. Wannan fa ya ce wannan yankin ma na Strait of Hormuz yanzu territory ne ƙasar Amurka, tsabar ƙarfin iko da power da jiragen mu sun kewaye gurin, mu muke bari a wuce, mu muke hanawa a wuce. Yau ga ƙasar Iraki da ta tashi tana neman izini a bar jiragen dakon manta su wuce saboda ƙasar Iraki tana ɗan cikin wani yanayi, ta roƙa alfarma a ba ta dama jiragen da su wuce, sai ta nemi alfarma kuma Iran ta mata alfarma waɗannan jirage suka wuce. To yanzu an juya ana ta kallon Donald Trump, ina maganar you have total control of Strait of Hormuz, ina wannan magana take oga? To oga dai ku ci gaba da bai dariya kuma. To amma abin da ya sa ƙasar Iran ma ta ba wa Iraki wannan umarni ba fa kawai haka nan bati siddan ba ne. A ƙasar Iraki ta nemi a wannan karo za ta haɗa kai da ƙasar Iran gurin karya dala da kuma normalizing ɗin relationship da ɗan ƙulla alaƙa da za ta sauƙaƙa abubuwa su gaba da tafiya a tsakankanin ƙasashen guda biyu. Wannan abu ya biyo baya ne bayan something Muhammad Baƙir Galibaf ya je ƙasar Iraki, an tattauna akan wannan matsalar da na kawo muku na cewa za a yi normalizing ɗin relationship da kuma yunƙurin haɗakar tattalin arziki da za a yi yunƙurin ruguza dala, wanda wani shine dalilin da ya kai sa. To kuma bayan wannan tattaunawa ta ƙulla tsakanin ƙasashen guda biyu, shine har aka kai ga matakin ma to bari a fara barin ƙasar Iraki ta wuce da manta ta Strait of Hormuz. To jama'a wannan shine dalili. To kun ga Ugabe Strait of Hormuz territory of United States, yanzu dai kana nan kana watan galili a titi. Ka ce ka tare hanya tana ƙarƙashin ikonka, ashe dai ba ma ƙarƙashin ikon taka take ba. Yanzu ga zahiriya ta ƙara tabbata. Sai kuma magana ta ƙarshe a cikin wannan bidiyo kan batun Mecca Military Alliance, wato wannan Military Alliance ɗin yana ta ɗan ƙara samun karɓuwa. Bangladesh suna nema su shiga, sannan ƙasar Syria ita ma tana nan tana da biyun ɗin wannan Military Alliance ɗin, tana duba yiwuwar ya za a yi ta ma ta kutsa, na ce babbar magana kenan. To ƙasashen Larabawa wannan dai a ƙarshe da Allah zai taimaka ma duk su hankalta su zo su haɗe kansu, ko da a ce dai ba su haɗa kai irin yadda muke magana ta wasu siffofi ba, to su haɗa kai ta fannin tsaro. Kullum shine maganar da nake yi. A ce yau a batun yaƙe-yaƙe a tsakaninsu dai ya ƙare. In dai yaƙi ne a ce babu, kuma duk wata ƙasa da aka yi yunƙurin wargaza su ce ba zai yiwu ba. To ni ina ganin ba ƙaramin gagarumin nasara za su samu ba, kuma wannan Military Alliance ɗin insha Allahu zai tabbata. Daga ran da ya tabbata ma ga wata ƙasa da za ta ce za ta ci gaba da destabilizing ɗinsu, tana kai musu hari sirranta saboda kawai tana da wanda suka ɗaure mata gindi. Wannan shine a taƙaice. Wannan Military Alliance ɗin an samu ƙasar Syria
da kuma ƙasar Bangladesh an ce suna duba yiwuwar shiga. Dama already ƙasar Egypt ta nuna ita ma sha'awar shiga wannan military alliance ɗin. To wannan military alliance ɗin zai tabbata ne idan ƙasashen suka ci gaba da yunƙurin haɗa kansu da ƙoƙarin ƙalubalantar matsaltsalun da suke ci gaba da addabar wannan yankin. Wannan shi ne, muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka addinin Musulunci da Musulmai, ya karya zalunci da azzalumai. A nan zan dakata, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.